su iyayenmu wasiyarsu kullum shine kada mutum ya ƙetare alkur'ani ya tafi wani guri. Ba su yadda lokacin da ma a sa yara a karatun boko, abinda suka yadda kawai shine ka fara yin karatun ƙur'ani. In ƙur'ani bai samu ba za su iya baka lasisin ka je kai komai a duniya ba. Kasuwanci za ka yi, sana'a za ka yi, karatun zamani za ka yi, kawai sai ka haddace alkur'ani. To sai ya zama akwai majalisi da muka buɗe inda muke karatu na islamiyya, muke karantar da yara. To sai ya zama a cikin unguwar Daurawan yake. To idan mutum ya zo nan layin tagwayen gida kofar Mazugal yana nema na, sai a ce masa tafi unguwar Daurawa, yana can. Kowa ya sai a ce tafi unguwar Daurawa. To sai mutum ya yi gaba, ba nisa tsakanin inda unguwar take. To shikenan sai mutane kawai suka daina ce mun, da ana ce mun Aminu Ibrahim tagwayen gida ko Aminu Ibrahim kofar Mazugal. To daga baya kuma saboda yawan zama da nake yi a can Daurawa din, sai kawai ya zama kalman Daurawan wato ta fi shahara kuma ta fi mutane sauki a baki, don ita kalma ce guda ɗaya. Wancan tagwayen gida, wannan kofar Mazugal, wannan ku kalma ɗaya ce. So kalma ɗaya ta fi sauki akan kalmomi guda biyu. Dalilin da ya sa kenan sai mutane suka fi rubuta da sanda za a gayyace ni ko za a neme ni, sai kawai a ce a tafi unguwar Daurawa. To ko muna da Daurawa unguwa guda biyu a Kano. Ɗaya tana da mai unguwa, ɗaya tana da dakaci. Akwai Daurawa ta Maiduguri Road wanda ita dakaci ne a gurin. Akwai kuma unguwar Daurawa wanda take jikin koki wajen gidan Alasawa, wato kusan gidan Alasan ɗan tata, wajen Alhaji Sunusi ɗan tata. Gidansa yana fesin inda za ka shiga unguwar. To saboda haka sai ya zama in an zo ma lokacin nema na, sai a ta neman wace Daurawa, tunda wannan ta Maiduguri da take waje ta fi shahara akan waccan da take cikin gari. To shi yasa da an zo sai a ce to a tafi wajen Daurawa. To kaji dalilin da yasa a unguwar Daurawa. Kuma daga baya su kansu masu unguwannin sai da aka samu dan abin nan, shi wannan yana ga ai a unguwarsa aka haife ni, ya kuma zan zo in dinga amfani da sunan wata unguwa, bayan da a ce kofar Mazugal din nake amfani da ita, da an fi sanin kofar Mazugal din akan Daurawa. To wasu kuma an ce Daurawa ma ba ma unguwannin cikin Kano din suke kawa ba, garin Daura suke kawa. So da aka sai ya zama inda na je wasu garuruwa, na taɓa sauka a Lagos, akwai Daurawa community na mutanen Daura. Akwai inda dai na sauka, ko Saudiya da na je, dinda mutanen Daura suka gani sun ga dan uwa, saboda kalman Daura daga Daurawa ne.